ce gashi ga 50,000 na wane ne don abin da yake nema da Allah a rika abin bashi karshe a hana shi sai ya kai sati ɗaya bai wanka ba omo za a bashi kaɗan za a bashi idan suka sha kunu da safe shi kenan ba za su sake cin abinci ba kuma sai lokaci kaza bayan ga haƙƙinsu an kawo domin a ba su haƙƙinsu to wannan sai kasance kaga maimakon a samu gyara sai aka ƙara samun lalacewa da fatawa domin sun shiga su gyaru sai suka fito kuma suka ƙara zama 'yan iska suka ƙara to kaga babu amfani kamar da gwamnati tana alƙawarin za ta bi wa'annan gidajen ta tabbatar da suwaye suke yi da gaske suwaye kuma suke irin wa'annan mummunan aiki kuma za a kukkulle su kuma za a hukunta su da wannan shi kamata a yi kuma mutum ya sani kamar da zai ɗauki ɗansa ya kai shi almajiranci kamar yana kai shi ne da niyyar lalace kai haƙuri irin da ne almajiranci da ake yi dukkan mai almajiranci misali kamun mutum je jami'a kamun kai karatu ma kai almajiranci ko a gidanku ko a makaranta allo da sauransu za ka je kai wa malami aiki a yi kaza sannan ba irin na yanzu ba amma na yanzu kaskanci yake ja da walakanci to da wanda ake kawo wajen kangararru da wanda ake kai malamai irin a ce an bar maka uba ba zai zo ba to ta nan yaro zai fara ɗaukar wasu ɗabi'u wanda lokacin da ya girma ya kamata a ce zai yi abubuwan da suke na daidai to ba zai yi shi ba saboda me saboda ya tashi ba kusa ga baban shi ba kusa ga mamarsa ba an kai shi wani wuri an ce kaza to kaga wannan duka yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana cin baya da kuma kin samun ci gaba a bangaren irin wayannan gidajen to algatal da yake lokaci bari mu bude layi ta ga masu kallo da saurare domin su masu kuma su tofa albarkacin bakin su ku da kina ga kafin ma na karanta lambobin masu su ma kira hello Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa ke kan layi. Malam samu kabar da kai da babban malami. To muna an sa wa ke magana? Sunana Haruna Taki muka da kada babbe da rawu. To malam Nura daga Lubabin Razu muna tare da kai. Gaskiya mana yayi jawabi sosai wallahi. To malam Nura. An sa ta malam da kai. To Allahumma. Gaskiya karfiya wata abu ne. Allah ya ce mu. To malam Nura to godiya miki. Madalla ya wuto. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa ke kan layi. Yawa mana sami da aiki sunana Al-Mustafa Haji Sufi hakkin matasan Arewa mazaunin cikin garin Bauchi. To malam Al-Mustafa daga garin Bauchi muna tare da kai. Yawa kuma ina yi fatan alkhairi kuma ina fatan mun shiga shekarun miladiya lafiya alkhairi cikin ta Allah ya haɗa kasan da mu gaba ɗaya ko bisin da suke ciki Allah ya kare mu alfarma wa maka ruwa maka Allah wallahu khairul makirin Allah ya kare zaman lafiya alfarma min Allah wa ni'mal wakil. To malam Allah ya samu halatta babban jami'ar Sulemani. Irin su muna ta buƙatar dama gudunmuwar su musamman malamai iyayen al'umma ko malamai magadan annabawa. Wannan mun gode a bisa shawarwari da aka bayar kuma bisa kokari da muka yi na gaya wasu shugabannin ƙasa halin da wasu ke cikin da suke nuna ba su iya sassani ba. To wannan kalubale ne na ya kamata su da ɗan barin kullum su ma da kansu wani lokaci ko da irin ne baki dinnan irin su biyo a kafafen yada labarai wanda akan je har wuraren da irin da wanda ko wani ibtila'i ko wani waƙiya ɗin ya afku da su to in an yi haka su ma za su na ji kuma tun da a baya suna samu da cewa wa'in damboyewa baya jin mai